Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Yan uwa barkanmu da sake saduwa a wannan channel tamu mai albarka mai suna Hausa Internet Technology. A yau za mu nuna muku yadda ake rage shan data ne a waya. Wato wani san za ka ga idan ka kunna datan wayanka kana so ka ɗan yi browsing wani abu ya kaga shaf data ka ta ƙare. To ba komai bane yake jawowa wannan saurin ƙarewar datar sai illa iyaka wannan abu biyun. Yanzu su za mu nuna muku. Amma kafin mu tafi aikin kai tsaye da Allah, idan yau ne farkon ziyartar mu a wannan channel, ka yi ƙoƙari ka duba ƙarƙashin bidiyon da kake kalla, za ka ga an sama subscribe da alamar jan rubutu ka danna, sai ka danna alamar ƙararrawa ka zaɓi all. Ta haka ne da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ka samu sanarwar shi. YouTube za su sanar da kai ba tare da ka sha wahalar neman shi ba. Yanzu mu je tsaye kan bidiyon. To idan ka tashi farko abin da za ka fara nema, za ka nemo settings na wayarka. Misali yawwa ga settings na wayar mu a nan gurin. To sai mu danna mu shiga kan wannan settings namu na waya. To idan ka tashi farko sai ka nemo, sai ka biyo layi ka rika jawo a ƙasa haka. ina aka sama a ganan apps and notification, wannan layin shi za ka shiga. To da zaran ka danna kansa apps and notification, sai ka jawo ƙasa zai nuno maka application inda suke kan wayar ka gabaki ɗaya. To gashi ga nan see all 139 apps din nan, sai ka danna shi zai bude ma gabaki ɗaya application da suke cikin wayar ka. Wannan sune complete application din da suke kan wannan wayar kenan. To misali yanzu bara mu fara da wannan application din na ɗaya. To yanzu wannan application din na farko sai ka taba kanshi, gashi gallery din nan, sai ka jawo ƙasa ka dawo za ka ga daidai nan gurin gashi an sama data usage. To sai ka taba shi. Idan ka taba shi, idan a buɗe yake haka sai ka bar shi a buɗe. Idan kuma ka gan shi a kunna haka yake sai ka kashe shi. Ma'ana yayin da ka gan shi a haka a kunna din nan, ma'ana ko da baka shiga cikinsa ba, in dai kana free, idan wayarka tana free misali a haka, ko da yaushe in dai ka tabbata, in dai ka riga ka kunna data wayarka tana haka, to shi ma yana can yana jan data. Idan kuma baka so ya rika jama data sai ka shiga cikinsa ne tukun zai jama data, to sai ka zo ka kashe shi. Da zaran ka kashe shi haka, in dai ba shiga cikinsa kai ba zai ja maka wata data ba har sai in ka zo ka shiga cikinsa kana aiki da shi. To sai ka biyo su haka ɗaya bayan ɗaya duka, kowanne ka bi ka riga kashewa. Ga sunan misali mu ƙarewa back, ga sunan complete. Misali wayannan su ne gyama-gyaman kan wannan wayar, applications ɗin da suke kan wannan wayar gabaki ɗayan su. Ka bi one by one kowanne ka bi ka riga kashe jan datarsa, background data kowanne. To sai hanya ta biyu kuma hanya ta biyu kuma shine za ka nemo Play Store naka na wayarka. Da zaran misali idan ka shigo cikin Play Store na wayarka haka, to a nan sama misali afuwan minti da yawa, misali yanzu a daidai nan gurin a sama daga cikin wayarka, wata wayar za ka ga a nan bangaren yake, bangaren dama, wata wayar kuma za ka ga a ɗaya bangaren yake. To za ka ga wani alamu, wata wayar 'yan ɗigo-ɗigo guda uku ake nuna, amma ni ka ga hoto ne a daidai wajen, daidai gurbin wajen gashin nan. Wani kuma 'yan ɗigoguna haka za ka gani ɗigo kamar guda uku ko guda haka. Wata kuma nata a nan side ɗin yake, wannan bangaren hagu kenan. To shi yanzu shi ake so shi za mu danna mu shiga. Gashin nan misali wannan na bangaren dama din, idan ka taba shi zai bude ma feji kamar haka. To idan ya bude ma feji haka, sai ka taho ƙasa sai ka ga ina ne aka sa settings. Gashin nan an sa settings, sai ka danna kan settings din nan. Idan ka danna shi zai kawo ka kamar haka. Za ka ga an sa network preference, general settings kenan wannan. To idan ka ƙasa gashin nan layin farko gashi, wata wayar ba a farko yake zuwa, wata wayar kuma a tsakiya, wata ma sai a ƙarshe, amma ni na gashi a farko ya zo shi network preference. Sai ka taba kanshi. Idan ka taba kanshi zai ƙara bude ma wani pejin kuma du kamar haka. Za ka ga an sa app download preference, app update apps gashin nan na uku din nan, auto update apps gashin nan. Sai ka taba kanshi. Idan ka taba shi zai nuno maka zabi ne guda uku haka. Wato ma'ana wannan zabuka guda uku nan, idan ka ga tick a cikin wannan wajen, idan ka ga wannan gurin shine a kunne, ma'ana koda baka, yayin da ka kunna datar ka, koda baka je ka dora updating din apps ɗinka ba, kawai za ta rika
kawai wayarka da kanta za ta rika ma updating din application din da suke kanta. Amma idan kuma ka kalle shi a daidai wannan inda aka sa over wifi din nan, mashin na idan ka kalle shi a daidai over wifi din nan, yayin da ka kalle shi idan ka dawo da shi ya dawo kan over wifi din nan, kuma a duk lokacin da ka je koyin turi ta zanda da wani ko kuma ka hada da network tsakaninka da wani, to kawai za ta ci gaba da yi ma updating din application naka. Idan kuma ba ka so ta rika yi sai da izininka, to sai ka dawo da dan dugon ya dawo daidai kan wannan gurin, sai ka dawo da shi daidai wannan na kasa din nan, gashin nan don't auto update, ga ansa don't auto update apps, to sai ka dawo da dan tech din nan ya dawo cikin shi. Da zaran ka dawo da shi haka, ba fita za ka yi kai tsaye ba, sai ka danna alamar don din nan wannan gurin haka. Idan ka danna shi kenan ya riga ya yi saving. To wannan shine hanyar da ake samu, hanyoyin da ake bi a rage wa waya jan da da Allah dan uwa, idan ka kalli wannan bidiyo kada ka wuce ba tare da ka mana subscribe ba, sannan ka danna alaman ƙararrawa ka zaɓi all. Ta haka ne da zaran mun sake sabon bidiyo kamfanin YouTube za su sanar da kai ba tare da ka sha wahalar neman shi ba. Mu haɗu a bidiyo na gaba.